Sunana Maryam Peter. Muna godiya da wannan kungiya da suka kawo mana taimako wannan unguwa ta mu ta nainawa bayan makabarta. Mun ji dadi sosai da wannan taimako da aka kawo mana. Muna da ƴaƴa marasa lafiya, muna da tsofaffi, mu kanmu ma ba mu da kushi lafiya. An kawo mana taimako da tallafi. Mun gode wa wannan kungiya, muna jin dadi da wannan taimako. Ubangijin Allah ya kara musu karfin gwiwa da kuzahari. Allah kuma ya biya su sakayyan su da gidan aljanna. Mun gode sosai. Muna cikin damuwa kuma mun samu magani. Ubangijin Allah ya kara muku daraja da daukaka, kuma da kuka dauki nauyin mu. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Muna jin dadi da mu da ƴaƴanmu. Sunana Aisha Sali, ina nan Bulabure. Ana bamu magunguna tare da allurai na zazzabi da wani ciwon da ya dame ka, idan har an zo da shi ana taimakawa a bamu. Muna gode masa, Ubangiji Allah ya ƙara buɗa masa, ya sa ya ci gaba, kuma ya sa aljanna ce mako masa. Kaman rashin kula ne da kuma rashin tsafta, ba wai ba mu da tsafta ba. Akwai abin da yanzu misali mutum yayi kwalliya ya fito tsats-tsats gashi nan, ai a tunanin shi shi yayi tsafta, to amma kuma akwai abin da fa bai tsaftace kwalliya ka fito ba shine tsafta ba. Mahalli, gyaran mahalli, gyaran jikinka shine tsafta. Ka gyara abin da zaka ci, ka gyara abin da zaka saka, sannan ka gyara inda zaka kwanta, shine tsafta. Idan kai waɗannan matakai guda uku idan ka bi su, to zaka ga ka rabu da abubuwa da yawa cikin ɗari, ka rage kusan 60 da a baya. Koda cuta za ta kama ka, ba za ta ci galaba a kanka ba, saboda kana iya ƙoƙarin ka kana tsaftace jikinka. Lokaci kuma sakaci. Na san yanzu wasu iyaye ba mamaki sun san wani yara, wasu masu kiran kansu mania. Kun ji labari? Musamman a ariyan nan namu. To, wannan kuma mania sunan fa da yake faruwa ba abun alfahari ba ne. Ɗanka ko ƴarki in tana cikin wannan clique na malians, to matsala ne. Me yasa? Saboda za ka tadda yarinya tana ɗauke da wuƙa, ƙaramin wuƙa. Za ka tadda yaro yana ɗauke da ƙaramin wuƙa, wai yana kiran kansa malians. Wannan kuma abu ne wanda mu ne da laifi iyaye. Yau in ƴarki ta fito tana wani abu, misali a nan ƙofar gidan, yarinya ta fito gidansu ne nan, ta saka kayan DJ, ba biki ake ba, komai ba, suna rawa. In wata ta zo, a wacce ai ta fi ku rawa wallahi, wacce fa kuma ba za ta nuna muku wannan kuskure ba. A'a, yarinya ba ta da wajen zama, sai yaran anguwa. Yaran anguwa mai yiwuwa waɗanda ba sa ji. Uwa tana gani in ka kawo mata ƙorafi, ni wallahi an tsani ƴan nan tawa, farin ciki ne ya dawo mata ƙorafi. Ki kike gani kamar wani wani baƙin ciki kuke da ita wallahi. Wanda zai ce maka gyara kayanka? To iyaye, idan ba mu maida hankali ba, muka ce wai za mu so namu. In ka so naka, idan ka ƙi naka, to wannan shine babban darasi da ya kamata mu duba. Tarbiya yana hannunmu. Allah sai ya tambaye mu idan muka mutu kan tarbiyan yayanmu.